Masu bibiyar mu a wannan shafi na MMC Hausa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin bitan labarin makon jiya. To a cikin labarin na wannan lokaci za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 32 a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna. Shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana alhininsa game da rasuwar babban limami da ke jihar Filato. Wani malami ya buƙaci a dinga aiwatar da hukuncin kisa akan masu cin hanci da rashawa. To waɗannan da ma sauran wasu ƙarin labarin za su zo muku a cikin shirin na wannan lokacin, wanda ni Mubarak Hamisu Kidandan tare da Rukayya Muhammad Albarkawa za mu gabatar. Ai sauraro lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa kan rasuwar babban limamin ƙauyen Ingar Abdullahi Abubakar da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato, wanda ya rasu yana da shekara 92. A cikin saƙon ta'aziyyar da ya fitar, shugaban ƙasan ya tuna yadda Imam Abdullahi Abubakar ya shahara a matakin ƙasa da na duniya a shekarar 2018 bayan da ya nuna jarumtaka ta hanyar ba da mafaka ga fiye da Kiristoci 200 a lokacin wani mummunan rikicin ƙabilanci a jihar Filato. Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta ce ta tabbatar da zargin da aka yi na cewa ma'aikatan lafiya sun bar almakashi a cikin wata mata mai suna Aisha Umar a lokacin tiyata, lamarin da ya yi sanadiyar rasuwarta daga bisani. Wata sanarwa da ta fitar na cewa babban sakataren hukumar Dr. Mansur Mudi ya dakatar da ma'aikatar da lamarin ya faru a lokacin aikinsu tare da gabatar da batun a gaban kwamitin ladabtarwa. Hukumar ta ce ta dakatar da ma'aikata 3 waɗanda suke da hannu a cikin lamarin nan take. Dakarun rundunar Operation haɗin kai sun kashe 'yan ta'adda da dama a yayin wasu haɗaɗɗun hare-haren daƙile ta'addanci da suka gudanar a jihohin Adamawa da Borno, lamarin da ya daƙile hare-haren da aka shirya a wasu sassan arewa maso gabas. A cewar muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Solomon Otokolo, 'yan ta'adda da suka yi yunƙurin mamaye sansanin sintiri da ke Sabon Gari a yankin ƙaramar hukumar Badagali ta jihar Adamawa sun fuskanci martani mai ƙarfi daga dakarun da ke kan shiri. Ma'aikatar hukumar gudanarwar babban birnin tarayya Abuja sun sanar da fara yajin aiki sai baba ta gani, wanda zai fara da karfe 12 na daren ranar Litinin 19 ga watan Janairun shekara ta 2026 sakamakon rashin warware matsalolin jin daɗin ma'aikata da na gudanarwa. Shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kogi Farfesa Salisu Ogbo Usman ya yi kira da a rungumi tsarin rantsuwar gargajiya ta Afirka tare da hukuncin kisa a matsayin matakin da za su fi tsauri wajen dakile cin hanci da rashawa a Najeriya. Yana mai cewa matakan da ake amfani da su a yanzu sun kasa samar da sahihin sakamako da ake da bukata a yanzu. Farfesa Usman ya bayyana hakan ne yayin gabatar da lakcar farko ta 37 a jami'ar tarayya da ke Lokoja, inda ya jaddada cewa tsarin rantsuwar gargajiya na kafin zuwan Turawa yana da sakamako kai tsaye wanda ke hana aikata cin hanci da rashawa. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokacin, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaitawar kanun tun daga fari kun ji cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 32 a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa game da rasuwar babban limamin da ke jihar Filato. Wani malami ya buƙaci da a dinga aiwatar da hukuncin kisa akan masu cin hanci da rashawa. To a madadin ma'aikatan MMC Hausa da suka taimaka wajen kammaluwan shirin. Ni Rukayya Muhammad Albarkawa tare da Mubarak Hamisu Kidandan. Ya ce wa ku tara wani makon domin jin sabon shirin.